yanzu haka akwai wasu masu hotel da suka shigar da mu ƙara a hisba an rufe account ɗinmu yanzu haka cewa mun je operation mun fasa musu wani guri sun kai mu ƙara alƙali ya caje mu sai mun biya su 700,000 wasu kuma sai mun biya su 100,000 da haka ana bin mu 800,000 da muka ƙi bayarwa sai aka je aka rufe account ɗinmu cewa sai in kuɗi ya shiga sai an cire ma waɗancan mutane 800,000 ɗinsu daga account ɗinmu kafin fara amfani da kuɗin. Kai baka san da wannan ba. To, saboda haka mutum bai san me ake ciki ba. Akwai ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam, akwai ƙungiyar kaza, akwai ƙungiyar kaza, akwai ƙungiyar kaza. Su duk abin da za ka yi, kai kawai za ka duba ƙur'ani da hadisi me yace a yi, kawai sai ka tafi gaba gaɗinka. Kana zuwa sai ka gama operation, shi kenan sai a ɗauko lauya sai ya duba dokoki, ka kare doka kaza, ka kare doka kaza, ka kare doka kaza, ina ma search warrant, ina court order, ina kaza, ina kaza. In ɗaya ba a samu ba, to sai a caje ka. Akwai wani alƙali yana cikin alƙalai da suke taimaka mana, yana da kishin addini, ko kuskure muka yi akwai hanyar da yake bi ya kare mu in muka yi operation. Sai wata rana aka zo da wata ƙa'idar da ba yadda za mu mafita. Operation aka tafi, akwai 'yan sanda a ciki, akwai civil defense, akwai 'yan hisba. Da aka zo masu laifin sai suka kulla ƙofa. To ɗan hisban shine ƙaƙƙarfa. Su 'yan sandan da bindiga hannunsu da sauran sai suka ce ɗan hisban ya karya ƙofar. Kyamara tana ɗauka sai ɗan hisban ya shige gaba ya karya ƙofar. Aka shiga aka yi operation. Sai suka je ma kotu da wannan bidiyon cewa wa a cikin dokar ɗan hisba wa ya ba shi dama ya fasa ƙofa, ina search warrant ɗinsa. In ɗan sanda ne yana to me yasa ɗan hisba. So da haka sai aka ci taron mu ko 1000 nawa ne. Shi alƙalin ya bugo mu ya ce malam wannan dole in ci taron ku saboda abin ya fito fili ƙarara kuma dokar da ke hannuna ta nuna sai an biya wannan abin. Amma ko ku biya ba ni zan biya muku amma kun yi laifi a nan. Wata ran hisba sun biyo mota giya ce saboda ana giyan an tashi akan yi mata dabara, yanzu kamar motar da aka kama kwanan nan biskit aka sa aka kare giyar, cikin giya ne sai kuma aka sa biskit a gaba. Tunda ana wannan dabara wata ran a sa fiya wata a zuba giyar a cikin mota kanta sai a rufe ta da fiya wata, wata ran a zubo ta a boot, wata ran a zubo ta a kaza sai a sa wani abu a lullube, wata ran a yanyanka jarka ta ƙasa sai a jizzira kwalaban sai a nane ƙasa, sai ka ga kamar mai ne gashi har da ɗan mai a jiki amma giya ne a ciki. To ganin irin wannan wata ran an ga mota din ma ba a yadda, to sai suka biyo wata mota, ashe motar ba giya ba ce, har motar ta faɗi tayoyinta suka fashi. Da aka zo aka duba aka ga ba giya a cikin motar, suka kai mu ƙara kotu sai alƙali ce sai mun siyo tayoyin nan, sai mun biya tayoyin nan, dole har sai da muka biya waɗannan tayoyin. Akwai wanda aka taɓa biyowa shi kuma da ya saki hannuwan ɗan sanda yana nan gefen shi kuma sai ya buge ɗan sandan. Ɗan sandan nan ya faɗi ya ji rauni. Saboda haka sai aka ce to dole tunda mu muka biyo mai motan aka kaɗa wannan, mu muka ɗauki nauyin kai shi asibiti, mu muka ɗauki nauyin yi masa magani, mu muka ɗauki matarsa hajjam ɗin 'ya'yansa sai da aka kama aka ce duk yana cikin rashin lafiyar. Suka dinga cajen mu kuɗi malam, suka dinga cajen mu kuɗi. A gani akwai wanda ya daki matarsa ya dake ta ya ji mata rauni, ya zo kuma ana masa magana yana maidawa, sai wani cikin 'yan hisba wani tsohon soja sai ya masa irin ɗan dukan nan da kulki haka ya ɗan daki kafarsa da kulki, ashe mai sikila ne. Ana dukan kafan nan sai aka tayar masa da ciwon sikila a ƙashinsa, shikenan kafin a je asibiti ya rasu. Shikenan nan da nan sai ga 'yan sanda suka yi arrestin ɗin hisba gaba ɗaya, suka kame duk 'yan hisban da suke duti a ranar, aka zuba su a mota aka tafi da su. Aka gaya min na bi su, aka je aka ce to yanzu 'yan hisba sun kashe mutum, aka fara saki a rediyo mun kashe wani, la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ina ganin wannan a lokacin sai na tashi na samu gwamna, ne masa bayanin duk abin da ya faru, ce ai wannan tsotsayi ne, su ma 'yan sandan suna tsotsayi, sojoji kowa yana tsotsayi, wannan ai ba niyya aka yi ba. Sai aka ce to mu je mu ware abin, suka kai mu ƙara kotu.
muka zo na ce to duk 'yan hizba wani abin ba na gwamnati ba ne, ɗaya daga cikinmu ne ya kuskure, mu za mu biya. Kowane ɗan hizba ya bayar da contribution, mu je mu zauna da lauyoyinmu da lauyoyinsu, alƙali ce mu je mu sulhu. Muka je muka tattara kuɗi miliyoyi, muka je muka ba wa iyalansa, aka rubuta takarda aka sallami kes. kai wannan ai ba faɗa ake ba, dan suna da yawa. To da aka hikima ake sa a cikin abin, in ba haka ba kai kana kama kawai aje a tafi ai kaza, aje a tafi ai kaza, a tafi ai kaza. Wani abin aka yi shi sai ya ruguza ma aikin gaba ɗaya.